ku je ku gaya musu in san ƙi ku faɗa musu gwanda Alherin je ga ba mu sake yin tsoho ba mu sake zaɓen tsoho mu sai ɗan jami'an nan ɗan jami'an nan ɗan jami'an nan. Kai wai kama kanka duka ta yaro mu haɗa ba gaskiya su kuma wuri duniya ta haɗa ba. Alashi ɗayan ba jawan ga kan wallah ana kafin na da sayawa musulunta. Wai ga ba wai taɓa ganin mutum ya da wanga ba da gwada mai kowar daɗi na wuya kai wai ga kashi ma da ba shi kaɗin mai da ibisi. Dakata kakka isai dama kakarin mutuwa suka yi wallah. Mu matasa ya mun riga mun san ciwon kanmu yanzu ina ga matashi za mu zaɓe tsoho mu saki rehe mu kama ganye ina laƙulta haza mansur musa ɗan jami'a adilin ra'isul ulamai kai bar ma ya da hausa wallah duk kowa ganewa shugaba mai son matasan jega mai son ci gaban su gwando Alherin jega gaba ɗaya babu kamata exactly haka magana ka take kuma ga shi da saraka kwata ba ma sa abin da aurewa idan su abin da aurewa wanda ko kwarai ka cikin kwarai ne sai dai ka da cewa a ba talakawa hakkin su a ba su na haka matalakawa masu masana a namu gwando Alherin jega mansur musa ɗan jami'a shine